Assalamu alaikum. Bayani akan Qustul Hindil Bahari. An yi tambayoyi da dama da dama. Hato abin da nake so in gaya muku anan gaskiyar magana shine Qustul Hind asalin mai kyan wadda aka sani muna da ita a Najeriya. Ana nan bayan Allah suna daka ta kuma suna sayarwa. Akwai wadda muka tallata ta kwali wannan. Ita an samu yankewarta asalin mai kyan. Wannan shine magana ta gaskiya ta amana. Sai ya zamanto wasu sun sana'anta irinta da kwalin da komai da logon ta himani din nan, sai aka zo ana saida wa mutane. Amma ita ba mu imani da ingancinta ba, domin ba kowa zai iya yi tsakaninsa da Allah ba, wasu sukan yi mis. To ita asalin mai kyan, duk mutumin da yake son asalin mai kyan, zan gaya muku yadda za ku gane ta kuma yadda za ku ganta. Za ku ji farashinta ma ya bambanta da waccan. Waccan ɗin da aka sana'anta a makwabtanmu, za ga kwalayen kala-kala, wani ya yi duhu, wani ya yi kala-kala. Wannan da kuka gani na sa hotonta ita ce asalin Qustul Hindil Bahari mai kyau, wadda bayani a kanta ya sha maimaituwa. Ba wai bayanin bane ya kamata a yi, mai kyan da ake ta nema ita ce, wanda yake bukata ta samu don ta yanke. Kaɗan daga ciki amfanoninta wanda ba su ji ta ba: idan mutum yana fama da hepatitis B, ana amfani da Qustul Hindil Bahari. Ciwon anta kenan. Mutumin da yake da suga, diabetes, zai amfani da Qustul Hindil Bahari kuma yana warkar da ita insha Allah. Mutumin da yake da ulcer, rikakkiyar ulcer wadda ba ta jin magani, idan kai amfani da Qustul Hindil Bahari da zuma, za ka rabu da ulcer insha Allah. Mutumin da ke da basir mai kama 'ya'yan hanji ko dubura, Qustul Hindil Bahari in kana amfani da ita za ka rabu da shi kwata-kwata. Matar da take fama da ciwon kwiɓin ciki ko ciwon mara ko rashin tsayawar al'ada ko bushewa ta gaba ko zafin jiki na cikin jiki ko zafin tafin kafa, ɗibi Qustul Hindil Baharin nan a cikin ruwan ɗumi ƙaramin cokali, a zuba zuma, ki kwana a 25 zuwa kwana 30, za ki rabu da wannan duk sanyin da ke jikinki. Mutumin da bai da kuzari, mutumin da yake saurin inzali, mutumin da yake da matsala ta tsinkewar mani, mutumin da yake da matsala ta ƙaiƙayin matsi-matsi, ƙaiƙayin ido, amosani, wannan Qustul Hindin in ka mai da ita kamar shayi, kana ɗiba ƙaramin cokali kana zuba a cikin ruwan zafi, kana zuba zuma kana sha. Wanda suke yi suna gani kuma suna gaya muku magani ne, ba wanda wai ba a san shi ba, a rufi ne an san shi. Kai daga ƙarshe, idan mace tana da matsalar iskokai, ko ana tunanin akwai sihiri a jikinta, a haɗa Qustul Hindil Bahari da garin habbatus sauda da zuma, a sa ruwan zamzam a ciki, ko a niƙa dabino a zuba a ciki, a ba mutum ya sha na kwana 40. Dabino in son samu ne a samu ajuwa, in Allah ya da ko sihiri ne ko iska ne a jikin mace, za a neme shi a rasa. Shi ne ƙarin bayani kaɗan daga cikin kaɗan kenan cikin 10 aka ɗauka cikin 100 kan amfanin Qustul Hindil Bahari. In kana buƙatar ta sai kai mana magana.